La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La hawla wala quwwata. Kamfanin SYA Multimedia ke ƙara gabatar muku da sabo kuma ƙayataccen shiri mai dogon zango. Watan hudu. Mata kyakkyawa ya za ki moro kyakkyawan fuskar nan taki ne ki bari in kisar da manufa ta mana. Abakai! Abakai! Kada ka sake tare ni. I'm giving you the last warning. Duk ranar da ka sake tare ni a hanyar wucewa sai na maka abin da ya fi haka. Abakai! Abakai! Watan hudu. Kekin da karki ki je ba. Daga tambaya sai jibi ya zama kari. A wannan tsohuwar mai gyada take ko mai magarya. Watan hudu. Ai mata sutura kin ji? Karki mata kuka dan Allah. Ina zuwa. Ina zuwa. Habiba. Watan hudu. Abakai! Abakai! Allah ya ji yarinyar nan, Allah ya gafarta mata, Allah ta ta huta. Zan iya nuna maka wurin inda nake zargin ta su kashe shi. Isa. Anya ma ina tunanin babu sa hannunki aka kashe Habiba kuwa. Rubutawa gami da tsarawa Hamza Gamba Umar Kurna. Ɗaukar nauyin shirin Shamsu Yan Ami. Shiryawa Jamilu Barmo ɗan Kundalo. Watan hudu. Wannan dama shine dalilin ka na ja wannan nan wajen? Watan hudu. Ita shari'a da kike gani mace ce da ciki ba a san me za ta haifa ba. Watan hudu. Inuwa. Abakai! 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 Kana Abakai! wallahi kai ne a ciki. Abakai! Abakai! Dan Allah ka bar mu huta kaji. Abakai! Abakai! Dan Allah kai gummana ya dai. Ku ja. Yawwa. Danna. Ayyo ba karamin ku baka fadar. Kai lafiya. Kai. Ka me ka? Ah. Labari gami da bada umarnin shirin Ali Gumzak Sak. Watan hudu na nan tafe.